Tun bayan fitowar shirin labari na kashi na 8, Fatima Hussein wadda aka fi sani da Maryam ta yi ta samun karbuwa daga al'umma wato 'yan kallo saboda irin rawar da ta taka da Malam Aminu Saira ya sahale mata a cikin wannan shiri, inda ta fito a matsayin budurwa wadda ba ta da son duniya sannan take da tsoron Allah. Duk wani mai kallo yana son ya samu mata mai hali ko kuma mai tawaru irin na Maryam. To lallai wannan shine ya ƙara haska kyakkyawan halinta a wannan mataki na shirin da ake yi na labari na. Hakan ya ci gaba da faruwa a cikin bangarori na wannan shiri na labari na, saboda Maryam yarinya ce wadda take da kirki kuma take da kishin ƙawarta Jamila. Sai dai kash, ita Jamila akasin Maryam ce, domin ita Jamila ta kasance ɗaya daga cikin matan nan wanda za a iya ce musu masu idan cin naira, wanda hakan ne ja ta rabu da tsohon mijinta ko kuma saurayinta wanda aka samu su rana, kuma ta tafi ta bi wani mai kuɗi wanda ya ruɗe ta da abin duniya. Ita kuma ƙawarta ta Maryam, kamar yadda kuka sani, ta amince da wannan tsohon saurayi don ta share mai hawayen abin da Jamila ta yi mishi. Daga ƙarshe kuma darakta Aminu Saira ya gwangwaje 'yan kallo ta hanyar nuna musu cewa shi wannan mutumin Jamila ta ƙi shi ne mai asalin mai kuɗin da take tunani. To kamar dai yadda wani mawaƙin Hausa yake cewa masoyi yana da rana, to lallai ita Maryam ta yi dace da wani masoyi. Ɗaya daga cikin mutane ne kamar mu masu kallo, shi ma ya gwangwaje ta da ƙatotuwar mota wadda kuɗinta ya kai naira miliyan 6 zuwa 7 har 8 ana kai ta. Shi ma ya gwangwaje ta da wannan mota inda ya ce gashi ta hau domin zuciyarta mai kyau ce. To kun ga irin arzikin da irin wannan harkoki sukan samarwa da mutane. Hakika a duniya akwai masu arziki da yawa, sai dai mutum ya yi fatan Allah ya haɗa su da shi. Allah ya yi mana arziki, mu ma mu yi wa wasu alkhairi, kuma Allah ya haɗa mu da wanda za su yi mana. A tuna wa mutane 'yan kallo da su ci gaba da yin subscribing a wannan tasha tawa, ba don komai ba sai don samun daɗaɗɗen bayanai akan harkoki na shirin fina-finan Hausa da sauran abubuwa da suka shafi duniya. Hakika wannan ya kasance abin kwaikwayo kuma abin a duba. Hali nagari jari, kamar yadda Hausawa suke faɗa. A sha kallo lafiya daga naku Mr. JB ce.